gaskiya ana ta amshe mata aliyanta ba ta yi magana ba. To bari in faɗa muku wani abu ‘yan uwana. Duk ƙasa, sojin ƙasa shi yake ba da gudunmawa, sannan wata ƙasa ta kama. Duk yadda kake da aliye da ƙasar Rasha in kai sojojin ƙasar ba ku tahi tsaye ba kuka tahi tsaye, Rasha ba za ta zo ta amso muku shugabanku ba. Kina wannan shugaban ƙasa na Venezuela, mutane na ganin Bashar al-Assad ƙasar Rasha ta bari a amshe. Bashar al-Assad shekara 14 ƙasar Rasha tana tsare da shi. Lokacin da sojojin ƙasar Syria suka nuna babu su tare da shi Bashar al-Assad, kina sai aka samu aka juye shi. Haka shi ma wanga na Venezuela shekara nawa America na baya gare shi. Akwai lokacin da aka so a yi mai irin wanga lokaci. Rasha sai ta ɗauke ta kai shi ƙasarta. Akwai gwamnatin Bolivia, ƙasar Bolivia, wata biyu an kai ana fafata da sojojin Amerika da sojojin Bolivia. Bolivia ba ta kai ƙasar Venezuela girma ba. Bolivia ba ta kai ƙasar Venezuela ƙarhin soja ba. Amma suka fafata kan shugaban ƙasarsu, kan ƙasarsu suka fafata da ƙasar Amerika sai da aka yi wata biyu. Rasha ta shigo ta ɗauki wannan shugaban ƙasa ta kai shi ƙasarta. To, ƙasar Venezuela ita ce sojojin Venezuela suka yi tarayin ƙin shugaban ƙasarsu. Yau ba a cewa shugaban ƙasar ka bari kai kana soji, har wata ƙasa ta zaka komi ƙarhin da ta ɗauke shi kamar an ɗauke ɗan fara. Mutane sai kuna ganin wai laihin Rasha ba ta yi kaza Rasha mi za ta yi? Mi za ta yi Rasha? Rasha tana da aliye da shugaban ƙasa kuma da ƙasa gaba ɗaya. Idan sojojin ƙasa suka ce babu su bayan shugaban ƙasa, Rasha ba za ta iya komi ba. Recep Tayyip Erdogan na ƙasar Turki, soji 10,000 sun ka shirya yi mai kudeta, soji 10,000 sojojin wata ƙasa ne ma. Amma duk da haka nan da sojojin saura suka ce suna bayan Recep Tayyip Erdogan, ƙasar Rasha ta zo ta yi sekirizan wannan ƙasa, sai da ya samu ya koma bisa iko ne, babu shi ma cikin ƙasai. Rasha ta ce mai ya koma za ta yi garantir kin zaman shi cikin ƙasai. To, kenan mutane ku bar wannan abubuwa. Naji wasu suna sauran IAS nan gani nan bari takalmin kaza. Kuma yanzu mun ka ƙara ƙulla dangantaka da ƙasa Rasha, yanzu mun ka ƙara dangantaka da ƙasar China, yanzu mun ka ƙara dangantaka da ƙasar Korea du Nord. Kuma sojojinmu mu raida da su, mu raida da Allah, mu raida da addu'o'in da malumman mu suke yi na ƙasashenmu. Yau malumman Niger sun ka ci gaba da dama, suna addu'a ko da yaushe wa ƙasar Niger domin su ga ƙasar Niger ta ci gaba, alhamdulillah, da sauran ƙasashenmu musulmi. Da haka nake kira ga sojojinmu na Alliance La Confédération de IAS, surtout sojojinmu na ƙasar Niger. Kun ga wannan shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Chani, kun ga wannan shugaban ƙasa Assimi Goïta, kun ga wannan shugaban ƙasa Kaftan Ibrahim Traore, wallahi ku yi sude da wannan shugabanni. Soji, sai soji. Martaba ƙasar Niger ta samu, martaba soji ta samu, muna shaƙa inci a cikin ƙasar mu ta Niger. Kina soji iya ba da gudunmawa ga shugaban ƙasa ta, wallahi America bata isa ta zo ta ɗauki wannan shugaba ba. Bata isa ba. Amma sojojin Venezuela suka koma suka saje wasu suka bari America ta zo ta ɗauki wannan shugaban ƙasa. Kenan ku bar ganin laihin Rasha. Rasha ba ta iya komi. Shugaban ƙasa idan yana da haɗin kai da sojoji ne, to nan na ita kuma ƙasar Rasha take shigowa ta ƙara mai ranfor, ta ƙara mai ƙarhi. To su kuma ba su ba da ƙarhi ba, ya Rasha za ta zakwa ta ba su ƙarhi. Kai ƴan uwa, ku yi analize da kyawu. Avant de dire quelque chose là, il faut réfléchir d'abord avant de dire. Duk abin da za ku haɗi ku yi tunani d'abord kakin ku haɗi shi. IAS nan gani nan bari takalmin kaza. Insha Allah. Vive la Confédération de l'IAS. Vive Abdurrahman Chani. Vive l'Afrique de liberté, la patrie ou la mer nous vaincrons, Insha Allah. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous protège contre les ennemis. Amin ya hayyu ya qayyum.